babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Al'azali abadi rahamani ya rahimu gwani zulmani, ubangiji na ka taimake ni in yi yabo a wurin annabina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Ya rabbana kai daɗin salati ka tsaftace can da baya datti, cikin salatin da sahabati sun masa hidima dare da rana. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Ba za ni mance dukan shurfa ba, domin a ƙaunar suna samu riba. Tijjani shehu ba zan mance ba, sannan na sabara magwanina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Bayan salati ga al'imami al-Mustafa sahibul muqami, nurul huda badarut tamami, mijin Khadija ta annabina. Ya Mustafa ni gaban ka nazo, so nake yi kace da ni zo, irasana ni gaban ka manzo, kace da ni rera baitukana. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Yabanka Allahu shine ya fara, wannan dalili ya aishi saura, na al'umma su yi koyi su lura, su kama begen ka annabina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Takaita ko a cikin al'umma, ka abu ya yaban mai girma, shehu jazuli da shekfar hama sun wake annabi ga amina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Ni zai hana ni na wasa gwanina, mai kyan hali mai kyawun suna, yabansa shi ke faranta raina, mai ta nishaɗi dare da rana. Koran kiyama shi ke da tuta, shi za ya cece mu duka halitta, a sadda hali yake sananta, har annabawa da mursalina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Farko wurin annaba Adamu, mu je mu ce mashi ya babanmu, ka roƙi jallawa sarahimu, ya baka ce tammiya abana. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Shi kuma sai yarce mamu a'a, a wakara na ku jama'a, banda mukami na yin shafa'a, laifi gare ni ina ta kaina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Sai mu wuce gun annabi Nuhu, dan ya zamo mursalin ilahu, zuwa ga bayi na alfatahu, kira ga bautar ubangiji na. Mu zo mu ce Nuhu mun ɗimauta, ceto gare ka fa mun ka bukata, take ce mu banda kusanta, laifi gare ni ina ta kaina. Babu komai a
ka roƙi ilahul alam ya baka ceton mun tsugunna. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu saurare, kuna saurare wannan kasida ta yaban shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga bakin almajirinku Hamza Shu'aibu, wanda aka fi sani da mai angara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka 08036049018. A cigaba da saurare lafiya. Sai ya ce kun zo da bukata gare ni bai yiwu na biyata, laifi gare ni ku ƙara fahimta, ku ga Musa ɗan Imrana. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Sai mu ce gun annabi Musa, mu ce mu gun sarkinsa, sai ya ce ni ma na kasa, in zan iya in fitar da kaina. Sai mu wuce ruhullahi Isa Masihu Rasulillahi, mu ce ka ce ibadillahi, kai ne faruhin Ubangiji na. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Sai ya ce mamukar da kumance, laifi gare ni kwarai da ya zarce, na duk halitta dan wasu sun ce wai na zamo dan Ubangiji na. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Ya jama'a in ba ku bayani, ceto a yau sai dan Adnani, Al-Mustapha Jaddul Hassanaini, babban masoyin Ubangiji na. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Duk sai mu juya muna ta murna, mu ta wurin mai fita janna, mu ce ka ce mu dan amina, ranar ka ce yau da hanabi. Bayan dukan anbiya wallahi an je wuri na sun ce kahi, dan kai ka zama habubullahi, ceto abun ka yake manzona. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Sai ya tashi ya je muku tari, wurin ta'ala ya yi ta kirari, ya yi sujada da yabo mai tsari, Allah ya ce daga kai manzona. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Sai ya ce mashi banda kamar ka, roƙi abin da kake so mu baka, shi koma aiki mai albarka, sai ya ce ummati rabbana. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Allahu sai ya kira Mahamuda, gaban halittu ya yi masa shaida, ya ce da Ahmadu angon Sauda, ce wanda kake so na bina. Ranar ka samu sahun gaba dahi, da mai murna aminci mu je gidan aljanna da dahi, mu sha ruwan kausara na ƙauna. babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka
mai gida ga Hamza gare ka, ɗan faɗi maro ko na abunka, yarda a ɗaure na a gabanka, ka sa hannu gun fitar da raina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Na ƙara roƙo silar bajinta, mahaifiyata ka taimake ta, duk arzikin lahira ka bata, har da mahaifin mahannabina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Yan da'ira ta dukansu jumla, gare su ɗauke dukan jalala, wannan zumuncin da muka kulla, ka kai shi fadar ka annabina. A nan wurin zan tsaya na huta, cikin yaban shugaban halitta, Al-Mustapha mai makauni gata, ɗan Sidi Abdullah da Amina. Babu komai a zuciyata banda ƙaunar ka annabina. Wanda ya rera rabo ga Habibu, to Hamza ne da wurin Shaibu, sai laƙabi na